Salamu alaikum. Alaikum salam. Yau malai a kasuwa? Ba kasuwa. Mana. To ni dai a ban kaji. Dan nawa za a baka? Dan 200 za ka. To ga katin. Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ta zo. Tun ɗazu nake fama sa katin nan amma yake kai bari yana koma gurin mai katin nan wallahi sai na koma wallahi. Yau mai gida. Dama ɗazu da na zo na sai kati a nan gurin baya yi. Ban gane kati baya yi ba, ni kati na duka suna yi. Za ka ce mu wani baya yi. Ha baya kai. Ni dai na zo na sai kati a nan gurin baya yi. Assalamu alaikum mai gida. Alaikum salam. Wannan katin da aka baya yi. To ka so ka ji ni. Kariya ne ku ce mu kati na ba. To ni dai waɗancan tun ɗazu dai na gani kai wannan anya lafiya kuwa bara dai in je bari in ƙarasa. Kai ni ba Ina na gwada cewa muka kai gata na. Ya kai me yake faruwa ne a nan? Tun ɗazu ina daga can ina jiyo hayaniya. Kaga kaman wancan ya guda. Ni ba kuna zai ne ba ruwa. Yawwa malam dakata ka ji malam dakata ka ji. Na zo nan gurin na sai kati ɗazu. Na sai katin 200. Kuma na je na gwada a gida bayi na ce ya canja mu ya ki canja mu. To kai malam yaya ya sai kati ya ce baya yi me yasa ba za ka canza mu? Ka sai ya kai malam. A'a. Ba sai Dan na ce ban canja ba. Kana ji na abin da aka yi. ina jin ka. Gayan ne zuwa ya zo ya sai kati a guri na. Ya za ya ce mun kati ya duka wasa yi. A'a. Wallahi Allah ko lokacin da je na siyo a kamfani ba. Katin nan duk sai dan zo zauna na gwada su na ga duk suna yi. Ka gwada. Zauna na Wata bace kai ma wasila kenan. Kai ma wasila ya dakata. Ni ne zan bai